matan da duk jikina na filin ta mamaye zuciya ta ba damar filin idan na fita kasuwa tana fama kolin na jirin cikawa na ka zo mu fita kilin ni kowane mintuna ina sa mata kati ita ma kowace safiya tana yawon kwati ba mai cike nake da yanzu ne kika rasa ne kina sha jan kunne kin san abun gudu ne dau shawarar mutane waɗanda ba su so su gan mu koda a cikin ne ko mai kice da farki bai ba ne yin musu ne ni fa so nake mu zaka ga mai da mutane amma kashi cikin da gashi yake hana ni aiki za ku cire cikin wata koma ga masu aiki da ya aka haka abun yana ban mamaki kai ta hana ni haka na ita kana zaki za da yin ubangiji saboda ni da nake haka ba ina ji yan gida a can suna ta kantar su ba na fasa da tun hakan ya sa na kallo kadan na fara yanzu sun kusa su kallo da suna ba mu akwai yanzu na tun ba kwano kike ka baki da amma kadan sanya piano a gaban su ne nake yi baby no one can say no wasu sun san da kullum ina ganin kasano kullum ba su tare da injin mai Kano wasu a rena na baby na fi so ki Kano sauran kadan da ni da ke mu sabe su a kashe